Na kira ku ne domin mu zauna mu tattauna. Wai kamar ku a ce jiya kuna kace na ce tsakaninku. A tare da mu akwai sarkin gari. Yanzu na kira ku ne domin in ji ra'ayoyinku. Kowa ya sanar da ni abin da yake cikin zuciyarsa. A tare da mu yanzu haka muna tare da Samba Karashi. Shi ɗaya ne daga cikin jama'ar USMAN da ya gudu ya bar shi domin rashin alkawarinsa, rashin adalcin shi. Za ku ji daga gare shi. Marai, ɗan sarki ya rade wanda ya faɗa gaskiya ne. Na kasance tare da shehu tun a ɗaya. Duk yaƙoƙin da aka yi tare da shehu da ni aka yi, haka muke da shehu. Na san shehu fiye da yadda ya kamata. Shehu nan da kuke gani ba wani mutumin kirki ba ne. Kaji ba? Shehun nan bai da alƙawari. Kuma shehun nan bai da adalci. Kai shehun nan akwai ƙarya. Saboda tun da muka kasance tare da shehu ba mu samu komai ba. Sai ya ganimar da muka samu da muka kori gobirawa. Kuma ita ma ya ganiman ya nan. Sai ya ce komai sai ya yi adalci. Ya ganiman nan kwasa muka bai sani. Irin wannan rashin adalcin na shehu da takurawa da shehu yake mutane. Shi yasa na ga ba zan iya kasancewa tare da shehu. Shehun nan ba shi da komai. Kuma shehun nan ba su da mulki. Gobirawan nan ranka ya daɗe ni ina ganin su ya kamata a koma a haɗa kai. Wannan shi ne saboda gobirawan nan suke da mulki. Kuma suke da kaje gane dukiya. To saboda haka ranka ya daɗe irin rashin adalcin shehu shi yasa ni ma na gudo daga gare na dawo gare ka. Wannan shi ne shawara ta da kai. Shi ne magana. Kai tafi da ki bada da ku kawai. Ina ma shi ne ra'ayina.
ne na fara cewa mu haɗa kai da gobara nan domin mu gaba ma na fulani. Sannan bane fulanin nan ba su da komai sai shiga daji. Amma gobarawa suna da arziki. Dukiya mai yawa. Suna noma. Ka duba duk lokacin da fulanin nan suka zagaya alƙalawa amma sun kasa su da yaki. Kuma sanin mu ne alƙala abokan gaban mu ne. Tintin. Idan baka bari gobara na suka ce mu da yaki za su ƙara ƙulla adawa ne. Saboda haka mu haɗa kai da gobarawa domin gaba ma annan fulani kowa sa abin da yake so. Dole shi ne ra'ayi. Ya kamata a duba abin gura bai tona abu. Wannan mutumi da tare da shehu yake daga can ya zo nan saboda haka ya san shehu cikin shi da bayansa. To ya kamata a gane duk abin da wannan ya zo mana shi ne tabbacin magana ba na wani can da zai kawo mana shi ba. To ko mene fulani suke da shi? Mene za su ba mu? Saboda abin da ya fi dacewa shine a hau kan maganar wannan a haɗa kai da gobe domin a yi fulani. Wannan shi ne mutum. Turan kai ina son ba mu shawara. Na farko mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala mu kare mutuncin mu mutane ne da aka sani kai masu rikon amana da cika alkawari tun yaya mata kafin. To shi ne alkawari. Sannan kuwa wannan gobarawa da sun sa alkawarin da muka yi da shi yau. In muka da wannan alkawarin za mu je kunya kuma wasu ma ba za su ɗauke mu daraja. A matsayinmu na mutane masu ƙare daraja wa'anda an san wajen sadaukantaka da yaki. Mu taimaki wannan bawan Allah in mun taimake shi mun taimaki addinin Allah za mu samu ɗaukar daraja duniya da lahira arziki na Allah yana hannun shi. Kai da hagara ka sani buhu mayaka ne ko mana ce ne ba za a ɓace lokacinmu ba a wurin taimakon rankayi. Kamar da ɗan ya faɗa wannan ba Allah tare kai goyo su da shehu shi sai shehu ciki da bai. Sai haka ya zama wajibinmu mu haɗa kai da gobara domin samu babbar daula da dukiya mai yawa. Wannan shi ne mutum. Mu ƙara wa daular mu girma inda muna da hankali muna da ilimi muna da wayo. In muka da kadu gobara za mu ƙara girman daula sosai. Wannan shi ne ra'ayi. Wannan shi ne mutum. Wannan shi ne mutum. Saura. Tun ɗazu na saurare ku domin in ji ra'ayinku. To na ji ra'ayinku. Amma kana so ka ce duka wa'annan suna maka ƙarya ne? Good ba. Idan kuma suna ƙarya ne, to wannan ba. Wannan ya san shi. Daga jama'an Usmanu ya gudo ya bar shi saboda rashin adalci. Hukunci yana gurina. Saboda haka ku tafi. Daga baya za ku ji abin da nazarta.
taso kirare, rundunoni nasa tare, sai ga sako a cure. Azminawa za su jure su taya mu kauda masu gaba. Mun riki maganar da ƙarfi, kai munafunci da zafi, ko da sun ga sun yi ƙarfi sai suka yi karko na kifi, su da gobe sun haɗe da gaba. Na dakarunmu suke. Na sauran mutane, ina Muhammad Bello? Mafiya yawan jama'a sun tafi neman abinci, da yawa kuma sun tafi kiwo. Malam Muhammad Bello yana kwance bai da lafiya. Yi maza a tattara sauran mahayan da suka sauwaka, mu tari goburawan nan tun suna barcin gajiya don jama'an mu su samu su shirya. lallai kada ku fita yaƙi yanzu saboda ba ku da yawa, ku bari sai gobe da safe mu shirya mu tafi gaba daya. Lallai za mu tunkare su, ko da kuwa za su ƙarar da mu, domin in muka bari suka ƙara su za su cimma shi.
فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. الله نكرمه. Malam Sa'ad ga azbinawa can ta bayan mu. Maza ka je, ka faɗa kai da mutum uku maza maza.
iko na gunta bara yadda ya so za ya tsara, ba tsimi kuma ba dubara, muminai ba sa asara, an kashe mana muminai dubabba. Har 2000 sun shahada, a cikinsu da masu hadda, 200 su mun ka shaida, muka kwana muna ta ida binne duk shahadan da an kaɗi ba. Ga tarin masu miki muka koma barayar zaki, maki bashi da kirki suka dinga hari na yaƙi, mu ma ba mu bar su sun saki ba. Haka dai muka samu kanmu, labari ya iso mu, azbinawa mayaudaranmu su da gobir maƙiyanmu sun taru guri guda ku duba. Azbinawa da gobirawa sun taru suna da yawa a gurin da ka ce wa jirwa, mun fito muka bi su jirwa ba mu iska ɗayansu ya tsaya ba. Kun ji dai wannan karama, daga nan haka mun ka koma, ba mu tsoro ko nadama, kan a taimaki islama walla ba rowar jini muke ba. Labari ya iso mu wanda ya taɓa zuciyarmu, malaman nan jarumanmu agali da aliyu namu raunuka ba su bar su duniya ba. Tsanani da yawa ya taru, daga nan muka sauka jaru, muka sa makiya a turu su shigo mu kada su daro, duk ya ban bar gwagwarmaya ba. Allah shi biya muradi. Sa'ad da na tafi biɗan labari, na fahimci hillanin ga suna shirin kawo kura. Yanzu ga suna nan sun kawo sansani ta shiyar yamma, ‘yan damjan wannan. Ba ku su aka biɗa ba, hasa yayi. Ko ba za su zo hannu ‘yan damcan ba. Yanzu ga min kewaye su ta shiya arewa. Mu amma mai zan fama. Sa'an nan muna da gayya ƙarƙashin wargaji gabas gare su, yamma ga su ga alƙalawa. Kuma kamar wada sarkin yaƙi shi yi umarni, za mu zanki kai musu hari bisa hari, wadda za su gaza iman alƙalawa kuma wadda ba su iya tsere. Mu amma mai zan fama. Idan kuma sun ka kai kura ga wasu, ku shirya kai kura canja inda iyalinsu. Kuka ku shirya wadda za ku dace su zuwa da ‘yan'uwansu. Kuma ku tura can alƙalawa kuna jina, ku tura can alƙalawa a izo gayya ta yamma gare su ‘yan damcan ba.
ce ko kun ji Zo ki ɗauki ƙoƙon nan ki ɗan samo ki zagaya bayan gida ki ɗan samo mana tafasa ko ma samu ya dafa abinci kwana. Kin san ni ma fa yin wa ban ke ji ina. Me yake faruwa a gidan ne na ji duk ya rufe da kuka haka? Malam yara duk sun bi sun gigita ni. Kowannen su yunwa. Sai kuma ga shi kusan ba ka Maganar sun mai ramu idan muka yi haka zai zama mun guje mu gara mun fada masa saboda dukkan kasar Hausa makiya sun samu a gaban neman mu suke suka shi mu duk inda suka gama. Amma malam wani mataki aka ɗauka? Halin nan da ake ciki sai ya zo ya zama annoba. Yanzu ka duba ka ga ɗan gida su ruwa mu da muke samu hatsi. Yanzu ma na duba na kwakula duk ban samu ba malam. Yaya za mu yi? Bai ramu in kin duba yanzu an hana mu noma babu halin kiwo bare kasuwanci. Kuma kin san sai an mai da hari na martani ake samo abincin da za a iya. Amma dai yanzu akwai waɗansu daga cikin mayakan mu sun tafi su kai hari saboda su samu mana abin da za mu ci. Fatan mu dai Ubangiji Allah ya ba su nasara. Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Mun fito daga Gobirawa za mu yankin Zamfarawa, mun ta samun jarrabawa. Shehu ya zango tsayawa a sabon gari mun yaba da tarba. Aliyu Jedo sarki na yaƙi, Katsinawa yayi da aiki da hari da shiri na yaƙi bisa kan wannan tafarki wanda Shehu yake kira a karba. Gunda ya tafiya ya bar mu, da ya dawo nan ya gan mu, sai aka yi shiri azimu da waziri da Jedo namu sun ka tai kabi kau da masu zamba. Kabbi nan suka kama birni, sarkinsu mabi shaidani, aka bi shi ya haura tsauni, aka sa musu Usmani dan uwa gun hodi shi ya karba. Usman da ya hau ya danja, ya ga dai ya sami daraja, bai jima ba ya bar natija, ya haɗe da maki suraja wanda ba son gaskiya suke ba. Duk da wannan wahaloli da muke ta gamo da kulli da yawan nauyin iyali, Shehu na hadafi na asali bai fasa abin da shi yake ba. Ba a fashin makaranta, littattafai ya rubuta masu sa ruhin mu tsafta, da awako yana tayinta. Shehu banga ta inda ya gaza ba.
nan a Zamfara mun ka zauna bisa yarda da amana. Fitina ta shigo ta zauna, ni aka tura mu zauna, sarkin bai yarda an hakan ba. Mun ka lura da manufarsa, maƙiyanmu suna garinsa, sun haɗe kansu da nasa, sai muka yi shirin yaƙarsa, ba mu zauna ba cikin shiri ba. Bisa kan wannan tafarki, hakanan muka dinga yaƙi. Lokacin ga muna da auki, muka bazu muna ta yaƙi har ƙasar gobe ba mu bari ba. Lokacin sarkin Kano ma ya yi harin jama'ar mu shi ma, ya kashe wasu ko ya kama. Haka dai yaƙi ya kama, wata ran ba ka sami nasara ba. Yaƙi da ya ɗanyi baya, Aliyu Jiyodo ya shirya gayya, ya yi Kano ma kawar da ƙarya. Sarkin da ya sami hanya, wahala ba ta bar shi ya tsaya ba. Mun dawo daga Kano ma, mun kasance muna ta fama, kudu arewa gabas da yamma. Haka muka ci gari da dama, yaƙuna ba ɗan kaɗan muka yi ba. Mun sha wahala fa mudu, tamkar an sa mu tandu, kafin shehu ya je ga gwandu. Tsabar wahala da saddu, mun sha su kamar ba ma haye ba. Katsina Umar ya je ta, Dallaje kuma ya ci ta, mu ma mun ka cinye jata. Labari ya gabata, an yi gayya kanmu ba kaɗan ba. Wa alaikum salam. Kai ya nake ganin ku haka ana ci ana kwasa ganima kuna na abu ne. Ganima? Ganima kawai. Ƙarai da gaske. Malam Nafiu. Ka ji fa ta ina ya zama ganima? Ganima kawai. Wannan abin da kuke sunansa waso su ba sunansa ganima ba. Ƙwarai kawai. Kai da kata. Wannan wani irin rababban tunani ne kake da shi kuma. Yanzu duk ɗayan lokacin da shehu ya ɗauka yana karantar da mu, yana mana tarbiyya, a haka kake fahimtar mutane? To kai aka yi zama sata? Shehu bai koyar da mu zalunci ba. Ku ba kwa tunanin wannan mutanen su ne suka kawo mana hari bayan lokacin hijira? Ku dakata, mutanen kwandin nan kar ku manta an yi amana da su, kuma ba su tada amanan nan ba. Wannan gaskiya ne. Da wa aka yi amana? Da shehu. To shehun ne ya zo ya gaya muku cewa har yanzu mutanen nan suna kan amanan da aka yi da su? To babu jagoranci a tafiyan ne? Shekara nawa muka ɗiba muna suna gaba da mu, ana fafatawa, sai yanzu mun samu dama ku ce wani ba za mu aiwatar da abin da ya kamata ba. Wal iyaz billahi, idan ka har makiya suka cin mana a cikin wannan hali, to sai buzun mu. Yanzu sakamakon abin da kuka yi ku duba ku gani, Malam Abdullahi ya yi kokari ya dakatar da ku daga wannan ta'annuci kunki. Malam Muhammad Bello sai da aka kusa halaka shi, kawai aka wuce. To ai wannan laifin ku ne, da kun masa bayani tun farko da bai je ya kefa kanshi a wannan abin ba. Ku ne kuka da kuna kallon su kuka ki masa bayani. Yanzu haka za a rika tafiya da ka, babu bin jagoranci a wannan harkar. Ina shehu ya je, waye jagoran namu ba shehu ba? Kuma shehu bai koya mana zalunci. Mu fa shehu ne kawai jagora, kuma kai tsaye daga wurin shi muke karɓan umarni. Dan haka babu wanda ya sai canza mu. Allah ya sauke. Allah ya ne ku bar mu kwajakin mu mana. Ina ba a wani wannan abu. Idan shehun ya zo ya ce a dakata za kuma aiki tuna. Allah sauke. Fitina ce ba karama ba. Wannan ce kama. Allah sauke. Yanzu in makiya suka afko a Malam Nafiu. Waɗanda sun ka tsira daga alwasa suna cikin wanga gari na Gwandu. In munka durhahe su ta arewacin ɗai suna iya watsewa. Saboda haka za mu har masu ta gabashi da yammaci, mu bar masu gusun ga sabida wada mata laka na iya gama da su. Gobe da safe za mu yi maganin su, ba mai iya tserewa a cikinsu, gaba ɗaya za mu gama da su. Sarkin yaƙi da kai da zidiya
ku bi ta yammaci ku yi musu ƙawanya. Ni kuma da ni da mahayana za mu bi ta gabashi mu yi musu ƙawanya. Kar a bar ko mutum guda ya fita da ran shi, ko dabba daga cikin kar a bari ya fita da ran shi, ko itanyen wanga gari ba ta tsira, ballantana kajinsu. In ku iske Usmanu da ran shi, ku kamo min shi, zan ba mata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سيدنا ومولانا محمد الذي جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة labari ya iske mu, labari mai sosa rai, labari mai ƙona zuciya, saboda mummunan aikin wasu jama'armu. Lallai wannan mummunan aiki ne abin ƙyama. Ya ku jama'a, da wace hujja kuka shiga garin da muka yi amana da su kuka yaƙe su, kuka wasashe dukiyarsu? Ba wani gari nake nufi ba face garin Kwaɗɗi. Hakika abin da aka aikata ya saɓa wa nassi da sunnar manzon Allah. Lallai waɗanda suka aikata wannan zalunci sun bi son zuciyoyinsu ne da kwaɗaice-kwaɗaicen shaiɗan la'ananne. Masu wannan aiki ba su da bambanci da abin da sarakunan nan azzalumai suke aikatawa. Don haka ina ƙara tunatar da ku cewa shi jihadi ana yin sa ne domin neman yardan Allah da yankan uzuri, amma ba domin neman iko ko ganimar duniya ba. Saboda haka ina kira ga waɗanda suka aikata wannan zalunci da su mayar da dukiyar da suka ƙwata a hannun masu ita, kuma su tuba ga Allah, su nemi gafararsa kan abin da suka aikata na zalunci, don Allah mai karɓan tuba ne ga wanda ya kyautata tubarsa. Daga ƙarshe, muna neman tsarin Allah daga sharrin shaiɗan da son zuciyarmu. Muna neman gafararsa da taimakonsa akan mutane azzalumai.
an ji labarin mazaje duk na shehu suna a waje, makiya da yawa suka ji, gwandu mata ko a gidaje ba su wa makiya da rangwame ba. Lokacin da muke dawowa makiyan duka sun gujewa, muka bi su muna bugewa. Lokacin nan yan adawa suna damar da ba su yi hakan ba, har gumbai mun ka bi su, Usman masa na cikinsu, duka muka fatattake su, har sauwa mun ka bi su, masa Usman bai haye ba.